A yau zan nuna mana yadda ake simple calculator a Visual Basic. Misali idan na ce 2 plus 2 zai bani 4, ko in na ce 4 times 5 zai bani 20 da dai sauransu. Bai nuna muku a gurguje yadda ake simple calculator a cikin mintuna ƙalilan a Visual Basic. Idan kana cikin Visual Basic, abin da ya faru a nan shine cewa wa'innan buttons ne wanda na zana, which is the command button shine a nan. So duka buttons ne na zana sai na ba su text content nasu, sai na yi numbering text content nasu. A nan muna da first text box, which is the text box 1 guda ɗaya, wanda duk lokacin da muka danna kan 1 nan ya shiga cikin kan nan. Sannan muna da operators namu shine positive, minus, division, multiplication da dai sauransu. Abin da muka yi shine cewa idan ka duba kai double clicking kan form namu, a nan na yi declaring variable a nan na yi declaring a public class, na yi declaring variable da ake ce da shi dim op as integer, sannan na sake declaring dim fn as integer, dim op which is the operator and the fn which is the first number. So za ka yi declaring nasu ne a public class, wato kowane buttons ya iya accessing wa'innan variables. Idan ka yi declaring variables nan sai ka zo kan operator sign naka, which is the positives, and sai ka zo kan saman shi na a nan za ka yi coding wa'innan code. A nan muka ce op equals to 1, fn equals to textbox1.text and textbox1.text equals to display. So op equals to 1, wato duk lokacin mun yi initializing value ya kasance 1 a cikin variable namu. Wato duk lokacin da muka danna kan positive nan, kan wannan positive nan, to ya shigar mana da variable ya mayar da shi ɗaya. Me sirrin wannan, me yasa hakan zan zo in gaya muku a gaba. Fn equals to textbox1.text, wato fn namu, wato abin da muke da shi a cikin textbox namu, to yana cikin textbox ɗin ya shiga cikin fn, which is the variable namu. Sannan bayan da in ya shiga a nan ya cire mana shi, ya goge mana shi, shine ma'anan wannan. Wato op equals to 1, so mun yi initializing variable namu ya rike mana mod, ya rike mana ɗaya. Wato duk lokacin da muka danna kan positive button nan, shi zai gane ya kai mana variable ɗaya a cikin variable op, which is the operator. A nan muka ce fn equals to textbox1.text, wato duk abin da muke da shi a matsayin text yana cikin textbox1 ɗin should be equivalent to fn, wato ya shiga cikin variable namu mai suna fn. A nan bayan da in ya shigar, a nan kuma sai ya goge shi, ya cire shi a cikin gaban text box namu. Sai sa idan kana danna calculator, misali ka danna 2 plus 2, da zaran ka danna plus ɗin, the first value with what zai gogu, sannan kuma zai baka daman ka saka wani value. Haka kuma muka yi wa minus sign, muka ce op equals to 2. Kun gani a positive sign mun ce op is 1, amma a minus sign mun ce op is 2. Sai muka ce fn equals to textbox1.text, sannan duk lokacin da aka danna kan minus sign a nan, shi zai nuna variable namu cewa ya rike 2. Haka muka yi wa multiplication, haka ma muka yi wa op3, which is the multiplication. Haka ma kuma muka sake yi, muka yi wa division namu, muka ce op equals to 4. So bai nuna muku wani sirri a nan. Sannan idan har ka gama za ka danna kan equal sign button namu, inda muka yi coding kamar haka. Muka ce if op equals to 1, sannan idan op is equals to 1, wato duk lokacin da aka danna plus sign, which is the op1, in ba mu manta ba mun yi declare muka ce op equals to 1. So idan ka zo kan nan sai mu ce if op equals to 1, sai muka ce textbox1.text equals to val the first number plus the val textbox1.text, wato value da muke da shi a cikin textbox1 din shi plus the value da muke da shi a cikin first number variable namu da muka yi declaring. In ba ku manta ba, idan muka ce 2 ya shiga cikin textbox nan, sannan kuma idan muka ce plus zai goge wannan saboda ya riga ya shigar da abin da muke da shi cikin variable fn. So idan muke da shi variable fn, sai muka sake ce to plus 2 again, wato shine yana nan. 2 namu na farkon yana nan ne. 2 namu da muka ce plus 2 again shine yake cikin nan. Wato last value da muka saka plus the previous value da muka saka, which is the first number.
idan ka haɗa ina zai zuba maka, sai muka ce to ya zuba shi ya haɗa ya ajiye mana shi a cikin textbox1.txt, sai ta muke samun dama muna iya kallon sa a guri ɗaya. A nan kuma ka ce else if ROP equals to 2, sannan idan ROP equals to 2, value da muke da shi a cikin textbox1 ɗin minus this value da muke da shi a cikin first number na wancan number da muka sa a variable first number ɗin kenan. Haka muka yi wa wannan, haka muka sake yi wa wannan, which is the multiplication symbol. So wannan is a condition statement da zai baka dama ya gano cewa muddin idan aka taɓa plus, wanda equals sign yana gano cewa an taɓa plus. Idan aka taɓa minus, aka taɓa multiplication, C button guda ɗaya yana gano cewa ga wanda ka taɓa. Dalilin shine cewa mun ajiye OP, mun initializing variable namu ya rike mana 1, so sai sa idan muka ce a nan muka ce if OP equals to 1. Da fatan an fahimta. Ba na son bidiyon ta yi tsawo, za ka iya duba code ɗin da hankalinka, ka iya danna pause kana duba ɗaɗɗaya. Idan har wurin da ya makale baka gane ba, mu haɗu a comment section. Da fatan wannan shirin ya burge ku. Idan har ya burge ku kuna buƙatar wayansu, da Allah ku yi following, ku yi liking, sannan kuma mu haɗu a comment section in akwai abubuwan da ya kulle maka kai.